Kai Musa, Bakiru, kada fa direban nan fa ya rena mutane hankali fa. Bakiru, Musa, kuma hoyon iska ne ya kamata mu fita mu ga direban nan me yake ne? Direban je ruwa shi. Kai rena mutane wa don Haba bawan Allah. Ta yaya za mu dauko ka drone muka dauko ka za ka kai mu kasuwa? Kuma ka zo na gareji ka zo ka tsaye da mu. Kuma gaban mu ka sha mai gidan mai. Ya za ka mana haka? Haba bawan Allah. Ya kamata kai mana uzuri. A gabanka naje na shawo mai gidan mai gashi mota nan taki tashi gashi nazo gareji an gyara mini ita sai jikin take yi taki ta tashi to ba dole mota ta jikin ba sai dai nace maka kada ka shiga gidan mai Ibrahim in ya buka sha mai yanzu gashi ka je ka sha mai gidan nan ba sai da lita mai kyau injinin su ma ana injin na mutuwa ba direbi ba sai zuwa gidan nan hata dan kaba kaba in kaga dan kaba kaba shiga gidan mai wallahi ka kiya gidan nan gidan mai Ibrahim ya bu ba shi da kyau yanzu gashi ka zo ka sha mai wannan mota ta zo sai jikin take yi haba to wallahi inda baka mu sai ka biya mu kudin mu wallahi to yanzu a matsayin ka na passenger kana nufin ka fi ni sani inda zan je in sha mai kwalle da gaskiya nahi ka sani saboda gaba ɗaya direbobin mu na tsahe gidan mu COZY OIL GAS suke zuwa su sha mai amma ka je gidan mu Ibrahim ya buka sha mai mu ka san Allah gaba ɗaya tun daga Zaria huntuwa she mu yan kara duk direbobin da kaga sana bi wannan hanyar zuwa Sokoto duk direban da ka sani gidan mu COZY OIL GAS suke zuwa sha mai amma ka je gidan mu Ibrahim ya bu ka je ka sha mai ga mota ne sai jikin take yi wallahi da na san haka kake ka san Allah ba shiga mota ko wallahi a wannan renin wani yanzu kasuwa za mu je ka zo ka bata mana lokaci ha kowa ya sani garin nan gaba ɗaya ranka ta tun daga kan interela nan suke zuwa su sha mai gidan man COZY OIL GAS yana nan hakon shi kwa tsahe amma yanzu ka je ka shiga gidan man Ibrahim ya bu ka sha mai yanzu gashi an zo gareji mota ta tsaya mu ya kake so mai ya kake so kai mai rayuwar mu ha Kun shimni dunya ma